Assalamu alaikum jama'a. Yauwa, mutane da yawa suna ce min fina-finan film ɗinmu mai suna daga wasa yaushe za mu dawo. Kamar yadda kuka sani mun gama season 1, yanzu muna kokarin fita za mu ci gaba da daukar season 2. Amma kafin nan akwai wani shahararren film ɗinmu da muka yi mai suna Auren Kaddara. Auren Kaddara. Auren Kaddara za mu fara haska shi 20 ga wata ko? 25 ga watan Januwarin nan. 25 ga wannan watan Januwarin 2023 a YouTube channel mai suna Dan Ilu. Za ku ga mun rubuta a jikin screen, sannan kuma zan sa link din channel din a description din video nan, sannan kuma a comment din farko har mun cire trailer. Auren Kaddara wani film ne da aka yi irin mata da miji, mata ne aka suka yi auren soyayya, mata da miji, sannan kuma sai mijin yake mata alƙawarin cewa ba zai ƙara mata kishiya ba, har su yi alƙawari su yi yarjejeniya. Ita kuma garin irin kun san mata in suna da kyau ba ta son su je su dinga haihuwa, ita a tunanin ta kenan sai ta dinga shan magungunan da zai hana ta haihuwa da sauransu, har ta zo ta kasa samun dan da za ta kasa samun yaro. To akan wannan ake rikici. Shi kuma ya je wajen wani malami, sai malamin ya ce mai tabbas zai haihu, amma kuma haihuwan da zai yi ba da wannan matar nashi zai haihu ba. Cakwakiya kenan. Kun san dai yadda fina-finan mu yake. To insha Allah 25 ga wannan watan January za mu saki episode 1 a YouTube channel mai suna Dan Ilu, kamar yadda na faɗi muku. Yawwa, abin da nake so da ku yanzu bara in sa muku trailer din film din, tallan film din domin ku kalla, sannan kuma in kun gama kallo kai tsaye kawai ku danna subscribing a YouTube channel mai suna Dan Ilu. Nagode. Naku Malam Hudu Mazaje a koda yaushe. I love you physically, psychologically, and even spiritually. You are the one I want to be with forever, in any conditions and difficulties. You are the most beautiful woman. You are the most handsome guy on the earth. Ina kaunar ka mijina. Ni da sun fashin kai ko dan sun zama iyaye. Karan mahaukata ne shi da zan yi aure da sati biyu in yi ciki? Allah ya kyauta. Auren Kaddara. Wallahi kashe ki zan yi a cikin gidan nan. Tunda abun naki ya kai da zaki cuta min da yarinya. Wallahi ba haka abu yake ba. Wa irin warkiya da? Ta ya kake tunanin mutumin da zai shafa tsayin lokaci bai yi wanka ba, kuma za ka yi tunanin kamshi daga gare sa? Ai ba zai taɓa yiwuwa ba, kuma ba zai samu ba. Hakan yana nufin kin dauki tsawon lokaci ba tare da wanka ba. Kamar yadda na gaya maka. Ki so ki shiga mutu kina bata min lokaci. Kai, gidan uwarka zaka je da ita? Ban gane ba. Baka gane ba? Za ka gane in ka ci duka. Ranka ta kam dukkan nan garin ka rasa yadda za ka lalata sai diyata. Kar ku yana min waya mana. Me yasa ku so ku cin mutunci ko an ce muku ban sai yatsi na bane? Kai dakata yaro. Idan kana takama da rashin kunya, gidan ta kaso. Ku faɗa ko nawa kuke so zan ba ku. Wallahi ko 1000 zan ba ku. Indai za ku bani nauci. Idan uwarka mu kake gaya mu zugun nawa zaka ba mu. Yanzu lissafin zai canja da lokaci mai gida yake zuba yi. Na rantsi da sarkin da ke busa numfashi idan na ƙara jin maganar ka sai na sare ma kai a wurin nan. Auren Kaddara. Na saura ta take. Baba, in na sahura fa kace? Ka tume ta fa. Ba kai ka mata aure a birni ba ka manta? Abin da ke gani a farki ashe da gaske ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni da kaina lallai. Kai baka ce ba da hannu nan dauka kaltume na ba yaran nan. Akwai sauran wani abu a kasa. Inna ke munafuka. Me kike a zaune a nan? Da ba za ki ki zauna kusa da ita kina fifita mata abinci ba haka nace miki ba? Inna yunwa yake. Ka mai min baki, yunwa. Wani aiki kike a gidan nan da zaki ci yunwa? Ni kike so a zage ni a cikin garin nan? Ni zakanna da ke Allah zai bin sakayya, zakanna da ke muguwa zalabar yarinya. Auren Kaddara. Allah ne ya kuka zan shaida. Na yi wa matata hannun alƙawari. Ba zan taɓa yi mata kishiya ba. Kuma ko bayan ba ta rayu, ba zan sake wani auren ba. Kuma ko mutuwa ne ba na son ka ƙara aure duk inda nake ina nan ina jiran ka. Duk na ji abin da yake faruwa. Kai kaɗai na haifa. Kuma ina so kafin in mutu kai ma ka haifa in gani. Ina son in ga jikokina. To don haka ina so ka yi gaggawan soke wani alƙawarin da kai mata. In ba haka ba sai dai ka zaɓa ko ni ko ita. Ina da kyau. Digiri na 3. Ban tashi cikin talauci ba. Amma kyau na, ilimi na, arziki na ba zai taɓa maganin matsala na ba. Ba zan iya juya ganin ki cikin tashin hankali ba ne. Me nake ce da ci maka? Kin mu alƙawarin
idan har na faɗa miki ba ki shiga cikin damuwa ba. Ina maka? Likita cewa yayi za ka haihu, amma wannan matar taka ba ita ce mahaifiyarsu ba. ta yaya zan haihu kuma na ji ka ce mahaifa ba haihuwa ɗaya ba kuma ba tare da matata ba. Abin da mamaki, wacce za ta haifa maka yara ita ma matarka ce. Ba zai yiwu ba. Bokanya, ya kamata ki dakatar da komai. Wannan maganar ba ta. Ita ma kanta koranta zan yi. Haba Hanan, please stop this nonsense. Ya zama dole in haihu ko ta halin kaka. Wannan shi ake Auren kaddara. Hanan, ki fa mata aure ce. Bai kamata a ce kin fita a irin wannan shigar ba. In ni matan aure ne an so fucking what? Ko kana so ka mai da ni irin ɗaya daga cikin matan nan da mazan su suke hana su kata suwa da? Inna lillahi wa inna ilaihi. Wannan kuma wace ce? Wannan almajirar daga ina? Ni na bige ce da mota wata 3 da suka wuce. Ka ga na ma kamar da wadda za ka raina mu wayo ka gaya min ina ka samo ta. Kin san Allah? Ni zan kawo ƙarshen ki. Kuma ni ne nan zan yi magani. Shirin auren kaddara zai dinga zuwa muku duk ranar Laraba da misalin karfe 8 na dare a YouTube channel ɗinmu mai suna Dan Ilu.